Idan ka ce cook tana nufin dafa, misali kamar dafa abinci. I cook dinner every evening. Ina dafa abincin dare kowace yamma. I cook dinner every evening. Ina dafa abinci kowace yamma. Ina dafa abincin dare kowace yamma. Eat, ci, misali cin abinci ko cin wani abu. We eat lunch at 1 p.m. Muna cin abincin rana karfe 1 na rana. Wash, wanke. Wash, wanke, kamar wanke wani abu, wanke kaya ko wanke plate. She washes the dishes after eating. Tana wanke kwanuka bayan cin abinci. Ga mutanen da suke so su iya magana da Turanci ko suke so su iya karatu da rubutun Turanci ko karatu da rubutun Hausa ko da baka taɓa shiga makaranta ba, ka ɗauki namba ta akan sikirin ko kuma ka duba profile ɗina, ka ɗauki namba ta iya ta WhatsApp ne kawai ake yin magana banda kira.